shi ba fararre ne ba, ba kararre ba kuma shi ba boyayye ne ba. Boyayye ne gashi tare da kai baka gaishe ba. Turawa sun kasa kera gilas na ganin Allah ta'ala. Mai kudura da irada wane ne in ba shi ba, da zai mai sar da wuta ta zam sanyi AC duba. Ga jirgin Nuhu ya tafi da shi ba da direba ba, kuma shi ne ya zance da Musa ba telefon kuma ba selula. Waye ya sanya Muhammadu sarkin manzanni, kuma ya aiko shi da saƙo na alƙur'ani. Baya canzawa da duk canzawar zamani, kuma babu profesan da zai iya ƙaro aya la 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 la. Kuma bai yiwuwa sabo ya zo ba manzo ku yi nazari. Misali ayi ruwa na Qur'ani ko gari, kowa in ya fito ya ɗauki kwafi ɗaya yayi nazari. Da ko an gaza gane ma ma'anar saƙon Allah ta'ala. Dan hikima to sai ya aiko manzo tare da shi, dan ya karanta yayi aiki mai koyi da shi. Manzo tamkar Qur'anin ne shi da kafafun shi, in ka gan shi ka ga Qur'ani tafiyayye ba kasala. Amshi da Allah ya so mala'ika zai aiko fa da shi, da ya aiko mala'ika anya ma gane shi. Kun san shi ba mala'ika ƙirarsa da bamce shi, da ba za mu fahimci addinin ba sai dai mi ta wahala. Kun san shi ba mala'ika baya jin bacci shi, kuma baya jin yunwa da kishirwa baya yin kashi. Da zai limanci kujina in yayi sujudar shi, zai iya kaiwa ran kiyama ya kaga in ya ja musalla. To dai hikimar Allah ta'ala sai ya ba mu mutum, gashi mutum kuma ɗan mutane har ya haifi mutum. Sai ya zamanto shi ta'ala ke aiko da batun, kuyi kaza karku kaza kuma yi aikin daga ba mu kalla. A bayan manzanni na Allah duk bayan ƙarni, to Allah na tasar da mai tajdidin addini. A wancan ƙarnin ma a ƙasan nan Allah ya yi wani, Sheikh Usmanu Mujaddadi yayi yaƙi sai dai tsayi da daula. To mu ma ku sani mutanen wannan zamani, Allah ya tasar da gwarzansa Sharafuddini, wanda yake ta kiran mu domin kishin addini. Shine Malam Zakazaki mai tauhidin Allah ta'ala. Tauhidi shine ka shaida Allah shi ɗaya ne, da ɗan Abdullahi
bakinsa mutum ya kamata a bashi ko kuwa dai a nufar jikinsa. Allah shi ne ya yi mutum ya san matsalolinsa, to don haka mu shi za mu bauta duk kuji wannan mun yi shela. Waye ya yi dukkan halittu in ba Allah ba? Waye ya yi ruwa na daɗi ba da kemikal ba? Shi ne ke kashe ma mutum bai ba shi guba ya ci ba. Wa ya fi cancanta a ji tsoro, gwamnati ko Allah ta